wani irin rayuwa ne? Wannan wani irin aure ne? A'a, kar ki manta cewa ni mijinki ne. In ba ruwa na ni. Bai kamata saurare ni. Bai kamata ki dinga gaggaya mun irin wannan maganganun ba. Kamanya. Gaskiya na gaji. Yasa kike wannan? Dakata malam, dakata. Na gaji. To ina jin ki. In ba kai wasa kuma wallahi sai ka sake ni dan na gaji. Ni ba zan sake ki ba. Duk da Allah ya sa na samu karyan arziki, kar ki manta irin abubuwan da kike samu a gidan nan. Wasu matan ma ba sa samu su. Ni ina ruwa na kaina na sani. Amma ki zo ki dinga abin irin da wannan ni na gaji gaskiya. Kar ki manta cewa ni mijinki ne. Ina ruwa na da kai mijina ne. Ka sake ni na gaji. Gaskiya. In bacin kaddara ma ai kai kanka ka san ni ba kalan ka bace. Kalle ni da kyau ka gani. Na gani. Kalan manya ce ni. Ai ni ne babban. Ai ina. Wani babban ne bayan ni. A'a wallahi. Ina babban yake anan baka da ko sisi kana yawo da tsiya ka ce wai kai ne babba ina. Baka isa ba wallahi. To tunda ke kike saki ki sake ni mana. To shikenan abinda ka ce kenan. Ina magana ka wuce ka bar ni ka mai da ni mahaukaciya ne? Ina ma magana ka wuce ka bar ni shikenan. Wallahi sai an kai. Tun safe dai abin da kawai ne tafiya yake koko. Ga wata shawara da nake so in ce zan ba mu akan wannan abokin harkar nan tawa Alhaji Mubarak kuma dan uwanmu. Kun sani kun tabbatar da cewa kariyar arziki ta same shi. Ko ba gaskiya ba? Kuma duk mun san da wannan. Ya kamata ba shawarta ga wani irin taimako za mu a kan shi ko ba haka bane wani irin taimako kenan kuke ganin za a yi mishi Ni na fahimci abin da yake nufi, wato yana nufin cewa mu har hada waɗansu kuɗaɗe domin mu ba Alhaji Mubarak don ya samu ya ja wani jari. To in Allah ya so ya yarda kuma babu matsala za a yi haka in Allah ya so ya yarda insha Allah. Gaskiya ne wannan taimakon da kuka faɗa hakikan gaskiya yayi saboda kun taimaka ma dan wanshi Allah zai taimake shi. To kai Alhaji Sunusi baka ce komai ba. to ni ai babu abin da zan ce saboda duk abin da zan faɗi ko riga kun faɗi shi ni dai abin da nake so ƙara bayani shine duk bawa ya taimaki bawansa Allah zai taimake shi kuma kaga in har muna taimakon kanmu da kanmu to kaga tare ta yi amfani ke ko ba haka babu abin da zan ce sai dai Allah ubangiji ya kare mu mana bayan baka nan jiya mun yanke shawara kan cewa mu taimaka maka bisa ga yanayin yadda muka ga ka shiga hali kamar yadda Alhaji Usman gaskiya ne saboda ba ma son muga ya tozarta. Alhaji Muhammad da ko mana sabon kai ko ma kan mashakiya miliyan 260 ban san ma ta zan gode muku ba ban san ta zan gode muku ba ai ba komai arziki ke zaman tare arzikin ke zaman tare ke to idan ba mu yi maka ba wa za mu yi mawa karka damu wannan ba wani abu bane mu dai fatan mu Allah ubangiji ya sa wannan ya zama sanadiyar farfadowar ka kenan shine fatan mu kuma wannan ba wani abu bane ba komai karka damu kanka Allah ya rufa mana asiri Allah ya musu albarka ya rufa mana asiri baki daya ai wannan abin yi maka ne da babu taron da ba a yi maka ba saboda mun ga muna tare ne ko ba za mu so ka wulakanta ba duk da kai ta kawo dai mu za a zaga saboda muke tare da kai din
kaga in muka haka to za mu rufa mu kanmu asiri baki daya, babu wanda zai gane abin halin da kai kake ciki, mu sai mu daga mu sai kai sai kuma ubangijin da ya rice mu. Allah ya ƙara da asiri. Ya na ji daɗi, na yi farin ciki. Allah ya ban mu tare. Allah ya ƙara arziki yadda ku farfa mu asiri. Ubangiji Allah rufa muku asiri. Duniya da kiyama. dai addu'ar mu ubangiji Allah ya sa su zama sanadiyar farfadowar kake. Na gode, Allah ya sa sanadiyar farfadowar kake. samun burin mu kenan a kowane lokaci mu ga mun taimaka ma wanda su tare da shi. Habiba, Hajiya fa. Na ga ta fita a fusace amma ba ta faɗa min da ta je ba. Ina wuni? Lafiya lau. Ba gajiya. Gida mubarak. Lafiya kalau. Lafiya ke ina Fadila ke? Fadila. Mubarak. Na'am baba. Ina mai baka haƙuri bisa rashin da'ar da Fadila take maka, kuma ka yi haƙuri. Ina so in ƙara baka haƙuri, ka ƙara yin haƙuri. In Allah ya yarda mu za mu yi maganinta, daga ni har uwarta, kaga za mu yi maganinta. Ka yi haƙuri. Ki bi mijinki sau da ƙafa. Kin ji na gaya miki, idan baki daina masa abin da kike mai ba, za ki fuskanci fushinmu a kanki. Kin ji na gaya miki, ba za ki gode wa Allah ba? Kin samu miji kamar Mubarak, ki gode wa Allah, kin kike gode masa. Wai sai ana mata magana sai ta dinga yi da wani fuska ta yi da ido iwana na mujiya. Ki tashi ki tafi ki bi mijinki. Za ki tashi wai ko sai na fyaɗe ki? Mu zai kuma shiga taka a gidan nan? Fadila, shi yasa nake ƙara son ki. Amma kullum ina kwatanta miki amma ba kya ganewa. Kin san irin san da nake miki kuwa? Albishirinki. Ka dame ni wani albishirin. To menene? Fadila, albishirinki. Ka dame ni, ka faɗa mana menene? Ɗan lekon ki. Ka ce albishirinki kuma ga ka wannan ka gaya mini ka gaya mini ka tsaya. Ai biki an sara kwali bane da shi. Goro. Ki dai baki da dama. Mai gida, ina ka samo innan makudan kuɗaɗe haka? Har yan Allah tana da yawa. Abokaina waɗanda muke business da su ne suka ga cewa na ɗan samu karayan arziki. Shi ne suka zauna suka tattauna suka haɗa mu waɗannan kuɗaɗen domin in ja jari. Kai, gaskiya sun kyauta wallahi, Allah ya saka da alkhairi. Kai, na ji daɗi wallahi mai gida. Wannan uban kuɗaɗe haka? Gaskiya sun kyauta wallahi. Ina zuwa. Wannan flashin ne kuma wannan kiran yana da matuƙar muhimmanci. Gashi kuma ba kati a wayana. Kin san abin da za a yi? Bara na je na siya kati. Sai ka fita siyan kati, bari a kira Habiba ta siyo maka. Habiba! Habiba!
wallahi. Da gaske. Wallahi ina Ai son ni na san ka kina sosai. so. Ina san kina so. To yanzu kin san abin da za a yi? Mu shiga daga ciki. Ba ki bari na ɗauka ba?